dawo da ni nan mana, ina son kasancewa tare da kai. Laifin me kai? Ai yallaɓai wata kankanuwar cakwakiya ce. Mijin da ga motar kaya ta yan fasa kauri tana zuwa daga tutukorin bakin ruwa. Kada ka damu, ni nan zan dakatar da ita. Kada fa ka bari ya wuce, wannan babban al'amari ne. An gama yallaɓai, akwai kai. Ku ce babba ce yallaɓai. Rufe mun baki kawai shashashu kawai yin baye tuma da gayoyi. Yallaɓai. Tab Allah ya kawo mu ranar samun ƙarin girma. Kai dakata. Barkan ku dai. Da wani finkin gemin ka kamar za a yi shara da shi baka san na samu labarin cewa mota ka a sankama take da haramtattun kaya ba. Ni san bana irin wannan harka. Ban san ta ba. Amma ni ina da muradin dubawa. A to zaka iya dubawa. Maza ku bincike komai da komai ku bincike ta tsaf. Yallaɓai ma komai a cikin motar. Dama na yi tunanin haka. Gashi yanzu karamin sifeta ya zuban mana da mutuncin mu ta hanyar bamu jabun masaniya. Ya sa mu zargin dattijo mai aiki tukuru. Da na kasa da ni ne da na sambaɗe shi dattijo kai haƙuri. Je ka abinka. Yawa amma zo ka ji. Me zai hana ka ɗauki babur ɗina ka ciko min tanki abin ni in ya so da ka dawo sai ka sauke mai to babu komai wannan za a yi yawa ana tare Allah da ya biya kayan bati daɗi garai bati siddan ya zo garan ƴan uwana ku zo mu cashe mi wa baba Allah kiyaye san barka baba Allah kiyaye Kai ina kuma mutumin yake? ai ya ware mai gida abinda motar ma mun duba ba wani kayan fasa ƙore a Kai cikin ta ai ta kanta motar fasa kaurin ta yi. Na dakatar da kai linki biyu. karara ake bugawa wani ka ce yallaɓai ka ne ban za a magon kastabal kawai kai na yi fasa kaurin motar ɗaukar kaya na samu babur a bagas amma takardun babur ɗin suna jikin babur ɗin ne ko kuma dai yaya ne al'amarin yake to ba na adireshin kan yaso sai turo maka ni a mago irin ka ne zan baka adireshi na kamar ya sai dai baka adireshin yanar gizo gizo to faɗa min www.namasgemaloho.com